wata rana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kwance yana rashin lafiyarsa ta ajali, sai ya ce wa sahabbansa ku tashi ku raka ni makabarta mu kai ziyara. Bayan sun karasa sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya addu'a da ya koyar da mu ringa yi a yayin shiga makabarta. Bayan sun kai ziyara sun kama hanyar su ta dawowa gida, sai sabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ga yana murmushi kuma yana kuka. Sai sabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah lafiya, ya muka ga kana murmushi kuma kana kuka? Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tunanin dan uwana ne. Sai sayyidina Abubakar ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah ko kake tunani ko? Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ai sahabbaina ne. Sai sayyidina Ali ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah mu kake tunani ko? Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ai jinina ne. Sai sahabbai suka tambaya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah to su waye kake tunani haka? Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce yan uwana su ne waɗanda ba su ganni ba amma sun yarda da ni, sun ba da imani da cewa ni manzon Allah ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa idan rayuwar ku ta kai kun tarar da wayannan mutane to ku ce da su ina gaishe su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa su ce da mu yana gaishe mu saboda ba mu taba ganin sa ba amma mun ba da imani mun yarda da cewa shi manzon Allah ne. Ya Allah bar mu da san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sa mu a cikin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ranar gobe alkiyama.